kayan opportunity ne shine wanda yake zuwa ki rami 17 da 17 na hajji ya karo Allah na kyawawa da ba ta tafiya mu ko da shi za mu iya canza inda ba ta duba a nemi solution nan da idan kuka kira ku sun da zamu nemi solution ba mu da damuwa fa su dibi hajiya zule ha ba ka da damuwa za mu kira ta yau ta bamu yanzu za mu kira ta so nake yanzu mu dan muje mai azumi muje ina cikin shot wannan koma nan to muje a kashe fanka ku kashe fanka a kashe fanka kuma frame da fuskarka da fuskarka aminu da kai zami frame a nemo wani sun ɗin kafin mu gama wani ba ainihin sun sai kun gudu yawa a yi gudu da ba wani sun da za ku sun yaya wala ba za mu gudu ba sun dubu muka yi fa a sati wata'ala wanda ya nuna mana wannan lokaci wannan rana da ake shutin din nan to ni dai rol dina kowa ya san rol dina ina fitowa a masifaffiya ina fitowa a mikishin miji waye me da sauransu to ba abin da zan ce fim din nan Allah ya kara dauka to mun gode malama Allah ya dafa mun gode ga hadimi yana ta fama yana ta bayan kyamara da yake yana yin live me za ka yi cewa a game da wannan fim da ake yi mai suna miji da mata a gurguje Allah ya sanya albarka wannan aiki to shikenan light na da baki ne kai me za ka iya cewa yana buɗa ya sa da za a shi wa yi kwatirgi wannan fim na mai suna miji da mata me za ka iya cewa game da to ba abinda zan iya cewa sai dai gaskiya dai na ji daɗin wannan aiki amma dai duk da dai mun bar gari duk da mun je garin nan dai muna ta jin daɗi aiki yana ta tafiya daidai muna jin daɗi Allah ya ƙara ɗaukaka ya ƙara ɗaukaka mu gaba ɗaya ka iya shan ruwan kare na iya shan ruwan kare sound man me za ka iya cewa game da wannan mu je Come on. Light setting. Setting light. Setting, sai ka ce setting. To, muje. Yawa, kama sound speak sound, confirm speak. Kama yaron. Action! Zainaba. Haba Umar da girman Allah, kan mata ce, wani cin mutunci ya kai ka shiga aikin kan mata. Haba Zainaba, ya yake tunanin abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Haba Umar, yanzu lokacin dawowa kai, me ya dawo da kai yanzu?
me yana ya kai yanzu in ba kawai sauke kawai ka ci mun mutunci ba kawai yanzu ga ka ɗaya da aikin ɗan kuma Zainaba, dan Allah dan Annabi, ki daina tunanin abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Wani uzuri ne ya dawo da ni. Dan Allah ki haƙuri. me ya dawo da kai Wani uzuri ne ya kama ni. Shi ne ya dawo da ni. ka ɗora layin su kan kamar Na manta shi. Shikenan. Ɗora yi masa. tunda abin ya zo da haka kawai ta zo ta Na manta. The pick on and action. Shikenan, tunda abin ya zo da haka, ta zo ta haɗa ina ta kawai ta koma. yanzu yar wata jin ya kai ke son ka yi wa cin mutunci ka kore ta kuma duk irin abin da ke ɗan uwanka na rike su amana iyayenka da ɗan uwanka shi ne za ka yi mutum ka kore ɗan uwanka Ai kin san abin da ya zo da zargi, ba na son zargi a rayuwata. In ta koma can shikenan. Amma ki yi haƙuri dan Allah. shi ke nan ina da abin da kace amma wallahi in ba dai ba na so ka sani shiga aiki ba kai ba babu ruwanka da ita kakka shiga ƙara shiga inda take Cut. Zo ki zauna hajiya. Wancan na sako na. kuma sama ka inda Wancan na sako na. ka so ka wani gangare Allah ne mu ba Baban gida sai ka ɗauko mofa da Allah kai. Ta ɗan maka ne. Kwantan kake samu? A ba kwanta bane. Ina location ɗin miji da mata na Baraza TV. Malami ne me zaka iya cewa game da wannan fim da ake ƙarƙashin jagorancin kamfanin Baraza TV. To ga mu dai a cikin sa. To Allah ya ba mu nasara kenan. To Malama Hadiza me zake cewa game da wannan fim mai suna miji da mata na kamfanin Baraza TV kuma gashi na ga kin dauniya kin dauki zafi ranki ya ɓaci kina ta kuka ban san me dalili ba. da maka tun da ta rike ni zance ga girki nake mana ma ka san ma ka san kalimatu zance ga maka Gashi kuma na dawo da yunwa. to bari bari mu dan tattauna bari in ji duba girkin na ko na karasa sai zuwa a warwasa Yawwa. sannu Karima kenan. Uwar rigima uwar rikici. Kin saba idan kika zo gidan nan sai kin kira ni a waya kin ce kin zo. Amma kuma wannan karan wani sai yanzu in same ki a cikin falo. wallahi in ga maka tun da na zo matarka ta rike ni da hira shi yasa ma ban kira ka ba gashi kai ma ka zo ka tarar mana hiran ba To amma dai ai ko dan kira na kiyaye kice ga kike zo ko? Iso ke. Zan taimaka wa ban gida. again su san ne ko da guda ɗaya kake Malama Fatima kuma nake so game da wannan fim da ake mai suna mata da miji na kamfanin Baraza TV. ta ne bukatan sai an fada maka zance To baiwa Allah dai na san masu kallo da suke faɗin duniya sun san wannan ita ce binti daɗin kowa amma sakamakon ta tashi daga bacci ta kasa gaya masoyanta halin da ake ciki a wannan fim na mai suna mata da miji. sai an jima To sai an jima? To babu da zan fada an jima To Malam Aminu kaga da yanda jaruman nan ta ki cewa komai saboda jiya ta kwana ana ta aiki. Ana ta Ashe kuna shan wahala wajen gudanar da wannan ɗaukar shirin fim. Tsabar abin nan wai kayan ta ba rigima. Kai gaskiya kuna shan wahala. A ban Allah continuity gaskiya kuna shan wahala a wannan fim mai suna mata da miji kuma na san cewa masu kallo za su tsaya su kalle shi saboda an tsara shi ɗari bisa. gaskiya ne ni dole ne zama a location ma dole in shiga shan wahala saboda lissafin ka san idan an yi gaba akan iya yin baya a jin gefe a yi can gefe dole sai ka tsaya ka tsaye in baka tsaya tsaye ba dole za ka iya samun confuse a ciki wannan shi ne To Allah ba mu zuwa muje a kwance kike A zaune take. Ta yi waya ka san kayan ta wannan kwantunan Karkara. wani sun ne wani sin. Allah ba mu sun da ke ba za mu yi wani sun da shi wannan ma kuncin da kuncin a wannan ma kwantunan za mu 23 da shi ai ba da wanda kayan ta Bai ne. ba magana mu. Inda kayan ta ne muje. Ha muje. Ba sai kin canza baki wannan waya. ina zuwa bayan tambayar su ne har yanzu ai wannan su Waya take a nan.
Kawai take yi so take yi wannan ba wayan nan ta falo ba ce Mhm. wata waya ce can daban To muna da amsa wata sa can. za a samu za a yi ba mu dauka ba Ba dauka ba. Ma'ana akwai ta. ya akwai ta Shi nake son ce. ya akwai ta amma a yanda sin din yake ba a nuno ka ba To abin da nake tambaya ke. okay to kawai mu yi haka Shi ne ga kawai abin ni na za tambaya a voice kenan. mu je Voice ne, to sai dai ta karanta ko ya kara a yi magana a cikin shot ɗin. ha kai waya kawai din Wayar tana wayar ma'ana kar a rika gaya mata tana faɗa tunda ba wani zai amsa a can. kawai in ta karanta ba simple sim bane ba ta karanta kawai ko abin da abin da ke cewa ku gaya mata abin da kin ke ganin kana daga yayi salamu alaikum zaki ji ka ganna a kwance ba shi ne nace ke nake cewa ina jin kasala ba ko ba a ba shi shi ne bane ba shi bane ka ganna a kwance wallahi bana jin zan iya cin abinci da Allah ka taho min da yabo sai ce miki to gashi nan ma zan dawo gida ina da sai mai to shi ina kenan ina ina Zainab ce za za ka ku ta gurin haihuwa aka yi ko ta tafi barka kamar makota na dan karanta ta tafi barka makota To sai ba ya sa aikatar ninsa ne tunda ba. tunda ba abin nan ba kawai kada ki katin kin tunda kin fahimci sun din kin gane kawai ba sai an yi katin ba ta tafi barka makota shikenan ka iya shan ruwan guri Kuma ɗan kukunan ba ne iya shan ruwan maciji. action hajiya ta A zo dan frame fuskar na ba ko kuma shi ne ai. ya bari mu saki ya Ya sun ka. Recording again. action hajiya ta To da action. action Yawwa. Zainaba lafiya da daddaren nan zaki tashi ki ta kuka ki hana ni bacci haka ma za ka ce lalle ma umar wallahi wai dan Allah na anan me isa maza ba ku da adalci ne ko kaɗan a rayuwarku kuma mata me yasa ba kwa yarda da kaddarar da Allah ya dora muku haba dan Allah hakkokin Allah nawa ka taka kai ma bin su kake da za ka zo ka dinga yin wani wa'azi kin Zainaba ni fa auren nan da nake so ne kar ki manta zan raye sunna ce ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam sai mai wani ka dalla rufe mun bashi kai dokokin Allah nawa ka taka a sunnoni da zaka zo kana mun ai ba zo kai ba zero action amina waka fa kai sunnonin shine kai sunnonin Allah nawa ka taki sunnonin annabin Allah nawa ka taki baka aikata ba ji ne da nake sai sunna sunnan ma'aiki ce okay mu je roll pick out and action ba Zainaba kar ki manta wannan auren fa da zan kara zan raye sunna ce ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam dala malam rufe mun baki sunnoni nawa ka taka sunnoni nawa ka taka wanda baka bi su baka yi su ba saboda yanzu kana son ka ce ma burin ka zaka zo kana yin wani wa'azi na gaira babu dalili kinga ni da sassafe nake so in fita saboda haka ba za ki zo cikin dare ki hana ni bacci ba kinga kwanciya ta haka ma za ka ce
wallahi ba za ka yi bacci a gidan nan mai da wallahi Umar ka tashi. kat Ku da adalci a rayuwa ko kaɗan ne. Haba Umar. kuma wata me yasa ba ku yarda da kaddara da Allah ya yi Wace irin kaddara? Allah wa ke motsa wannan abun dala pick up pikot me yasa mata ba ku da kaddara mu je action kuma mata me yasa ba ku yarda da kaddara ubangiji ba Haka ma za ka ce Umar? Kaddara? Kai dokokin Allah kake bi? Da za ka zo ka nemi wani wa'azi na gaira babu dalili? Wa'azin da ba shi da wannan? Ba hanya ike ba? kinga ni ko wannan aure da zan yi zan raye sunna ce ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam Shakka Umar. Sunnoni nawa ka taka? Sunnonin Allah da manzansa nawa ka taka kamar ce ka kai karabi ne? Ka gaya ai ta mini da kai karabi ne? Za ka zo ka dinga min wa'azin da ba daidai ba? Saboda kawai kana son ka ce burinka. kinga ni bacci zan yi saboda haka da sassafe zan fita ba ki zo ki daga min hankali ba Wallahi in ka yi bacci a gidan nan ka canja mu suna wallahi baka isa kai bacci a ido na biyu. Tashi za ka yi mu ba. kat amma kya zo kina gaya min nan Okay. Ni ya shafa kenan ko? kin shafa Ni ya shafa da mamana tunda ni zan yi renon shi a cikina na tsawon wata tara da 'yan kwanaki kuma na haife maka abinka a cikin gidan nan. kinga Karima dan kinga ina wasa da ke shine zaki dinga zo min da irin waɗannan maganganu ya za ki zo ki ce min kina da ciki kuma ki dinga tunanin wai ni ne miki tunda nake da ke haba kina matsayin kanwan matata Ka sani cewa duk duniyar nan babu wanda ya taba sani na ya mace idan ba kai ba. ni din Sosai. Karima wannan wani irin shari ne shari zaki yi kinga dan Allah dan annabi in ma wasa kike ki daina dan kin ga ina wasa da ke wannan magana ba magana wasa bace ba magana wasa bace ki daina wannan magana Ni da na gaya maka kaga wasa akan fuska na. hajiya fito action hajiya Karima ba kuma haka da ke ba mu saba irin wannan wasan da ke ba bai kamata ki dinga yin irin waɗannan maganganun ba a matsayin ki na kanwan matata Wanda yake faruwa ne? Tan ɗazu ina ta jin hayaniyar ku ina ɗaki. a'a ba matsala bane Um, wai a Anjo? da pick up ita ce za ta faɗa za ta yi magana Anti dama ce ne ya siyo min yogurt shi ne ya ce ba zai siyo min ba zai samu dama da ba. Da abin ki Karima. Mutumin da zai tafi aiki. Yaushe ije wurin aiki. Zai bar aikinsa ne ya kawo miki yogurt? Ki bari idan ya dawo sai ya kawo miki mana. to shine dai ni ma da gani An Allah Umar ka Alhamdulillahi, ainihin yanzu na gano inda zan ringa kallace-kallace na cikin natsuwa. IBI Global Concept TV shi ne gidan TV da za ka kalli abin da ranka yake so kuma za ka kalli abin nishaɗantarwa ma'ana faɗakarwa kuma da ƙarawa rayuwarka cikin nishaɗi ma'ana IBI Global Concept TV ka shiga ka danna subscribing kana ka latsa wannan ƙararrawa domin kallace-kallace masu fa'ida ba kallace-kallacen da za su razana ka ba. IBI Global Concept TV shi ne nan